Zo kai. Meron ma. Jaki akan jakin sai ke yawo a garin kai ne kenan. Yare dan bulak na garan ka bace me faru? Kai, wai ya kira ni. Ko ya mare ni. Ya mare ka. Bidiyon ka bai nuna masa bidiyo, mu je he ya nuna mu uban da ya sa bidiyon ka, mu je na fi sa escort. Jaki gashi nan. Wannan yaran da jawa kashe ni.